za mu tafi da ke ko ina za mu je har ki so da kauna abadan da'iman haya. Haske ya fito waye zai tare daga tauraruwa mai kyan ambato. Haske ya fito waye zai tare daga tauraruwa mai kyan ambato. Ni wata zantuwa mai kyawun gani daga kallo daya taimun kwarjini. Lani na yau tun ranar gini a saya ya wuce ki sanya rabon wani. Na ma za ki so ni ko na za ki wani da duk hankali a kai na ki zan karkato. Tobar hanzari ka na kiyo shiri da mukin san guri sai dai jinkiri mai noman wuri ke tsoron fari na ɓoye iri domin burburi yaukin can maburi sai kin rike sirri wajen so da zai da guga zan kan fato. Haske ya fito waye zai tare daga tauraruwa mai kyan ambaye. Na shiga yanayi soyayya manta yi da kuɗi na sayi babban matsayi. Gani na layi na shiga rairayi yaya za na yi zuci da tausayi. So ya zo da soyi zamani na juyi yaƙi zuciya da so da fito na fito. Fito waye zai tare daga tauraruwa mai kyan ambaye. Kauna ta shigen jiki taimun mamaya na shiga yanayin da ya wuce ai tambaya. Fuskata jikina daga sun sassauya na gaza gane komai ina gwagwarmaya. So dai shi ya sanya na zama to maraya da kungan na kunga majalunin so ya fito. Taka sannu kin sarauniya mai kyan ido kuma ga kwalliya. Na yau kiranki da zinariya tauraruwa ta mata dawisiya mai tarbiya sani sarauniya daga an gano ki annuri ya fito. Haske ya fito waye zai tare daga tauraruwa mai kyan ambaye. Ya Allah tsare mu sharrin mai zaga mai baki na ja basiri yana bindiga. Ta taba rariya ba sai faman zazzaga ni ba na shiri da mai bakin ganga. Ta ce kar ta so ni ta yi ziga ta ko ta kafe a kaina ta fi ambato.